abin ya ƙara muni ta yadda aka samu a 'yan kwanakin nan wasu mata guda biyu da suka kulla ma junansu aure. Kai karawa da karau mafi girman musibar shine da aka samu wasu daga cikin alƙalai na ɗagutu, alƙalan shaidan, da suka tabbatar musu da wannan auren, wai a cewarsu suna da incin yin haka domin babu doka ta Nijar da ta hana yin haka. La ilaha illallah. Lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam, ya sanya masa sha'awa kala biyu, sha'awa ta baki da sha'awa ta farji, sha'awa ta al'aura. Sha'awa ta baki sai ya buɗe kofa duk abin da kake so ka ci, in ba wasu 'yan kaɗan ba da ya hana. Amma ita kuma sha'awa ta al'aura, don saboda haɗarinta sai Allah maɗaukakin sarki ya hore muna hanya guda tallin tal don biyar wannan sha'awar, kamar yadda yake cewa huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Bayan Allah ya halicci annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai ya halatta daga gare sa matarsa don saboda ya samu nutsuwa daga gare ta. Don haka ɗabi'a ce ta ɗa namiji ya yi sha'awar ɗiya mace, kamar yadda ɗabi'a ce ta mace ta yi sha'awar ɗa namiji. Sai dai wannan sha'awar babu hanyar da musulunci ya baka damar ka biya ta in ba ta hanyar aure ba tsakanin mace da namiji, domin ba a ce ma abu zawaj, ba a ce ma abu aure sai in an samu mabambantan jinsi. Raƙumi da raƙuma, kaza da zakara, saniya da sa, mutum da mace, icce da itanya, kare da karya. Amma in aka samu jinsi guda, to ba wannan ba aure bane, sai dai a nemo masa wani suna. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yace fa man ibtagha wara'a dhalika wa ulaika humul adun. Duk wanda ya nemi wata hanya ta biyan bukatarsa ta sha'awa bayan aure da Allah ya halitta masa, to wannan yana daga cikin 'yan ta'adda, 'yan uwa masu girma. Wannan zamanin an jarabce mu da wasu fitinannun mutane da suka fanɗare ma tafarki na ɗabi'ar halittar da Allah ya halicce su. Aka samu wasu maza, su wanda suke sha'awa su ne 'yan uwarsu maza, hanyar biyan bukatar su ita ce liwaɗi. Aka samu kuma wasu mata ba kamar sauran mata ba, su kuma abinda suke sha'awa su ne 'yan uwansu mata, don haka hanyar biyan bukatar su ita ce yin liwaɗi. Abin ya ƙara muni ta yadda aka samu a 'yan kwanakin nan wasu mata guda biyu da suka kulla ma junansu aure. Kai karawa da karau mafi girman musibar shine da aka samu wasu daga cikin alƙalai na ɗagutu, alƙalan shaidan, da suka tabbatar musu da wannan auren, wai a cewarsu suna da incin yin haka domin babu doka ta Nijar da ta hana yin haka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mai faɗin wannan ya manta da a ƙasar musulmi yake. Idan dokar ƙasa ba ta hana ba, to ba zai dibi dokar musulunci ta hana ba. Shi ba musulmi ba ne, ba zai yi musulunci ba. Tabbas wannan abin da ya abku ya ma dokokin tayar da hankali, har a samu wani musulmi da zai tabbatar da wannan. Ɗan uwa masu girma, liwaɗi da zina manya-manyan laifuka ne waɗanda babu wani addini da aka yi face ya haramta wannan. Hatta addinin kiristanci, addinin yahudanci, duka liwaɗi da maɗigo bai halatta ba. Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarin mutanen annabi Lut, yake cewa atatun dhukrana min alalamin. Allah ya ce musu, shin kuna zuma mazaje a cikin halittu? Ku maza kuna zuwa mazaje da niyyar biyan bukatar ku? Wa tadaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum? Ku bar abinda Allah ya halatta muku na daga matayanku. Wannan tambaya ce, amma ba tambayar da ake so ka bada amsa ba. A ilimin balaga ita ake cewa al-istifhamul tawbihi wal inkari. Tambaya ce ta nuna munin abin da suka yi da kuma hannunka mai sanda game da wannan. Da ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta su da cewa humul adun, wanda suke wannan 'yan ta'adda ne. Za mu ga me yasa Allah madaukakin sarki ya siffanta liwaɗi da ta'addanci. Kai uwa masu girma, hukuncin liwaɗi a musulunci karara shine a kashe wanda aka kama yana yi da shi da wanda yake ma. Amma shi kuma maɗigo, mace ta sadu da mace, ta biya bukatar ta da mace,
musulunci bai kayyade abin da za a yi mata ba, ya bar kowa a buɗe. Ita hukuncin ta shine at-ta'dhir, ma'ana ladabtarwa. Shi kuma at-ta'dhir a ilimin fiqhu abu ne wanda yake kai ga komai ma. Yana daga cikin at-ta'dhir a ci tarar su, ko a sanya su kaso, ko a ba su kashi. Kai a cikin at-ta'dhir ma hatta kisa yana iya shiga a ciki, domin tasarrufur ra'i ala ra'iyya manutun bil maslaha. Hukumomi su ya kamata su dubi maslahar wani ladabtarwa ne zai iya jan kunnan masu yi su bari. Wannan shine hukunci liwadi ma'ibu a musulunci. Yana iya kai ga ai musu komai inda ladabtarwa ne.